Tofa, Allah mai iko, Allah mai halitta, Allah mai yacce su. An ƙara samun wani matashi mai kama da Hamisu Breaker sak. Matuƙar ka gansu tare da Hamisu Breaker yana kama da shahararren mawaƙin, wallahi ba za ka iya bambance su ba har sai ka yi musu dogon kallo. Kamar ta ɓaci ta mafita da, kamar yadda kake iya gani mai sauraro. Wannan matashi da muka sanya maka a cikin wannan bidiyo, idan ka lura za ka yi zaton cewa wannan mawaƙi Hamisu Breaker kake tare da shi kuma shi kake kalla. Amma mai sauraro, muna roƙonka don Allah, kafin ka kai ga kallon bidiyo da sauran ƙananan bidiyo da hoton wannan bawan Allah, idan wannan shine karanka na farko na ziyarar wannan channel tamu mai albarka, ka daure ka danna mana subscribing sannan ka taba alamar ƙararrawa, yadda za ka rinka samun bidiyoyin mu zafafa da sharhi kan fina-finai da tsarar mun daura. To mai sauraro, ka dai gani wannan bawan Allah dan asalin cikakken jihar Gombe, wanda shi ba mawaƙi ba ne, ɗalibi ne a halin yanzu, sai sana'a da neman na kai da ya mai da kai yana yi. Amma mai sauraro, idan har ka kula kaga za ka ga suna kama da shahararren mawaƙin Hausa nan mai da ake lakabi da Hamisu Breaker ɗan asalin jihar Kano. A dai kaɗan daga cikin hoton da muka samu muka domin mu nuna maka ka tabbatar da abin da muke faɗa maka na cewa Hamisu Breaker yana da mai kama da shi. A kwanakin da ya gabata ma, a 'yan satuttukan da suka gabata, a makociyar ƙasar nan Najeriya, ma'ana ƙasar Nijar, an samu wani matashi mai kama da Hamisu Breaker sak, wanda shi ma kamar fa ta ɓaci, wanda idan mai sauraro ba za ka manta ba, an ka kawo maka bidiyoyi da aka yi da wannan mawaƙi, wanda shi ma idan ka lura askinsa da komai da komai ya cika ga Hamisu Breaker suna kama sosai, ya cika san an tsaga kara. Sai dai a wannan karan mai sauraro, abin ya sha bamban da na da, domin kuwa idan ka lura ka ga wannan matashi wanda muka sanya maka shi a cikin wannan bidiyo, to fa kamar ta ɓaci har ma ta so ta wuce na da. Bayan tattaunawa da kuma zantawa da wakilanmu suka samu suka yi da wannan shahararren matashi mai kama da Hamisu Breaker, matashin ya ƙara da faɗa mana da cewa shi samsam bai san zaman wani mawaƙi mai kama da shi da ake lakabi da Hamisu Breaker ba. Idan kai la'akari da sanuwar da Hamisu Breaker ya yi fa ya karaɗe kaf Najeriya, babu inda za ka shiga ka fita baka ji wanda ya ko kaka wanda ya san Hamisu Breaker ba. Amma cikin ikon Allah, wannan matashi mai kama da Hamisu Breaker samsam shi bai san akwai mai takwararsa ta fuska wanda suke kama ba a faɗin nan duniyar. Sai dai yanzu da aka zanta da shi cewa akwai matashin, kuma aka nuna mai hotonsa da sauran waƙoƙinsa, to abin dai zai baka mamaki idan ka ga wannan matashi ne wayayye wanda yake bibiyar social media. Amma ya za a ce matashi kamar wannan yana bibiyar social media amma bai san akwai Hamisu Breaker wanda yake kama da shi ba? Duk da dai Hamisu Breaker yanzu ya zama na mawaƙi ne da tauraruwarsa ke kan haskawa, wanda a yanzu shi ke jan ragama ta wanda mawaƙan da taurarin su ke haskawa a halin yanzu. Don haka abin ya ba mu matuƙar mamaki, domin mu mun samu zantawa da wannan matashi. Kaɗan daga cikin abubuwan da matashin ya faɗa mana akwai cewa shi ma yana mai da kai a fannin sana'arsa, kuma yana da ganin ya jajirce domin ya ga ya cimma gaci a rayuwarsa a matsayinsa na matashi. Don haka a barin Hamisu Breaker kuma, shi kansa Hamisu Breaker bai san cewa akwai wani matashi mai kama da shi wanda har kamar ta kai haka ba. Sai dai a kwanakin da ya gabata ya ɗan ji labari dangane da wani matashi da aka samu shi ma mai takwarar fuska irin tasa, wacce aka samu a ƙasar Nijar. Sai dai abin ya ba wa matashin mawaƙin shi ma mamaki, ma'ana Hamisu Breaker, a inda yake tunanin cewa shin dama akwai mai kama da shi wanda kamar har ta kai har haka. Dama idan mai sauraro ba ka manta ba, malamai suna cewa, ko in ce ma'abota iya magana, kowanne an ce a duniya da kake ganin dukan wani faɗin duniyan nan, kowanne mutum akwai mutum 7 da suke kama da shi, shine bai sani ba. Wasu suna tare da kai, wasu kuma ba sa kusa da kai, wasu suna nesa da kai, wasu suna garinka, wasu ma suna jiharka a dokar karamar hukumar da kake. To mai sauraro, amma fa abin gaskiya akwai ban mamaki, domin kuwa matukar a ce akwai masu kama da mu ne ba mu samu damar gano su ba. To muna roƙon Allah, idan alkhairi ne, Allah ya sada mu da su ta fuskar alkhairi, kamar yadda shi ma shahararren mawaƙi Hamisu Breaker isa mai kama da shi, kuma igansa kuma ke. Sai dai mai sauraro, a halin yanzu ta social media da kafafen yada zumunta yayi yawa,
Matuƙar akwai mai kama da kai kuma shi ma ma'abocin shafuka ɗaya daga cikin Facebook, Instagram, Twitter ko Facebook ko YouTube ne, to matuƙar akwai mai kama da kai kuma yana postin ɗin hotonsa, ba za ka sha wahala wajen gano sa ba. Muna fatan Allah ya sa mu ga masu kama da mu ɗin ta fuskar alkhairi. Suka fa da yi mana subscribing domin samun bidiyo ingantattu. Mun gode da jimirin bibiyar ku na yau da kullum.